Studio. Mu yi farin ciki sai mu zagaye duniya, tun da rayuwa da mu take yi a duniya. Zuciya farin ciki take ciki, silar hakan yasa nake ƙara godiya. Na san ɗaukaka ƙwarai da daɗi, shi yasa komai na nake yin shi cikin hazaka. Wai yaushe ne, yaushe ne, wai yaushe ne farin ciki na, wai yaushe ne, yaushe ne za ta zo ta. Wai yaushe ne, yaushe ne, wai yaushe ne farin ciki na, wai yaushe ne, yaushe ne za ta zo ta. Da haƙuri ake ci ribar duniya, kujerai lokaci tabbas na san mai karya. Har ya zo shi tabbas hasada bai tare shi, dole ne a yau da mu ko ana so ko ba a so. Mu tsarkake zuciyar mu kunji 'yan uwa, sai mu riƙe 'yan uwanmu da kyakkyawar alaka. Sai mu daina fariya don ko bai da kyawu, in zaton ka kai ne yau wata ran ai ba kai ba. Wai yaushe ne, yaushe ne, wai yaushe ne za ta zo ta. Wai yaushe ne, yaushe ne za ta zo ta, za ta zo ta. Shi haƙuri magani na zaman duniya, in har kai ba abu kai ba shan wuya. Ita gaskiya dokinta guda ɗaya, mai ƙarya ba abu shi a fagen hawa. To mu rike juna bisa amana, kada muke gaba fada da juna. Da shi zama na duniya mai karewa ne, komai idan ka tsara zai yi watsewa. Ga wani ya gane, wani ya kasa ganewa. Komai na Allah ne, yadda ya so ya tsarawa. Da ni da ke da kai mu zan faranta wa juna, kar mu bari shaidan ya samu galba a kanmu. Wai yaushe ne, yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, wai yaushe ne, yaushe ne za ta zo ta. Scooby Production.